face gudunmawar da na saba bayarwa zan ci gaba da bayar da ita da baki da ƙarfina da jikina daidai da akan al'umma musamman matasa. Hakika abin da zan ja hankalin matasa shine mu tashi mu zaburar da kanmu mu zage damtse mu san matsayin domin da yawa abubuwa suna canzawa. Akwai wata karin magana da ake cewa wai abin da babba ya hango yaro ko ya hau menene dutsen da alaba zai hango. Barka da dawowa. Za mu kawo muku labarin wani bawan Allah da Allah ya jarabta wasu mutane da ba a san ko su wane ne.